sai a taimaka min da amshi. To amma zan fara yin ta farko, amshin ta ciki da falo ne. Ma'ana idan na yi baiti, ƙarshen baitin za a ce sahabbai, sannan kuma dogon baiti shine ya kauce hanya ya taɓe duk mai suka ga sahabbai. Ya kauce hanya ya taɓe duk mai suka ga sahabbai. A baki za ku buɗe gaskiya. Ya kauce hanya ya taɓe duk mai suka ga sahabbai. Da suna Allah zan fara zanyo wata waƙar, na faɗo daraja ta su da matsayinsa a wannan waƙar. Mai faɗa da sahabbai Allah ya ce shi zai yaƙar. Tabbas ba shakka zaɓaɓɓun bayin Allah ne sahabbai. Ya kauce hanya ya taɓe mai suka ga sahabbai. Allah mai iko sarkin baiwa mai adalci, ka bani basira na waƙe don kare mutuncin manyan dakarun annabi ne garkuwar musulunci. Rabi ƙara salati gumman zamu da alaye da sahabbai. Ya kauce hanya ya daɗe mai shuka da sahabbai. Su wane ne a Badar da Hunaini da su aka gwabza. Manzon Allah na jin daɗi in ya gasa Hamza. Su ne suka sa hancin arnan makakar suka gurza. Sun nuna bajinta Allah ma ya ce ya gaida sahabbai. Ya kauce hanya ya daɗe mai suka da sahabbai. Shin manzon Allah ya auro ‘ya'yan wane ne? Sahabbai. ‘Ya'yan manzo na shin wane ne ya aura ne? Sahabbai. Kai su wane ne dimiki na siya zama arne? Sahabbai. Duba fatahi ayar 29 haka ta ce sahabbai. Ya kauce hanya ya daɗe mai shuka da sahabbai. Sai mai ta Umar kuma ko? To amma dai gaskiya ta Umar dai sai kun saki murya, tunda na ji malam ya ce a dawa nawa ake. To jarumi mara tsoro Umar, jarumi mara tsoro Umar, bismillah da sunan Allah rabbana mai cika da kamala mai saman bakwai da ƙasai Allah rabbana karya mai ƙin Umar. Zan yi waƙen maza yau zalla jaruman nan na manzan Allah ga sadaukin cikinsu jimilla mai ƙashin banki arna Umar. Da kaga ƙura a filin yaƙi an ya mutse ka hango doki ya yi rimi na ban mamaki in ka duba gurin kwai Umar. Namijin mutum abokin Hamza yaƙin Badar da su aka gwabza banda arna mutanen banza wa yake jin haushin Umar. Idan fa Umar ya ja tinga yanzu za ya rare ka zuga sa maza gudu a filin daga mai arangama da arna Umar. Idan ana magana ta sadauki wanda ƙarfinsa ya fi na zaki wa yake maganar wani doki sai na ce kai ku nemo Umar. Wallahi Faruku ƙarfa ne mai tarasa sai su wane da wane kai idan a gurin yaƙi ne babu mai shanya dukan Umar. Mai bin sunna san ba zai wani taɓe ba.
mai bin sunna san ba zai wani taɓe ba to bismillah zan bayanin san manzo so na hakika ba kamar san nera ba na ji makwabta na suna yomin aike akan maulidi mai yasa wai ni ban ba farko ku gane ni faɗan salafiya ne abinda rasulu ya sani zan ba bid'a ba ƙaunar manzo mu a gummi ibada ce har abada mu dai ba za fa mu manta ba ku da kuke yin maulidi dan tuna manzo ku kuka manta da shi fa mu ba mu manta ba da maulidi ne alamar san manzo dan fodiyo da ba za ya ce mar bid'a ba don haka manyan malaman musulunci masu ba su ɗauyin maulidi addini ba bin annabu ne kawai shiriya bin annabu ne kawai shiriya zan fara ne da sunanka Allah buri na kaban kariya domin kai ne kaɗai talkake kare bayan ka baki ɗaya kashe mana malamai da ake na ƙara mana ma'aniya Allah ka ji kansu Sheikh Ja'far Mahmud Adam na gaddan kaya a da gwarzo masanin sunna Sheikh Albanin garin Zaria Allah ka ji kan Imam Ikhra Dattija uba cikin tafiya ya Allah ko da yake da a can da wata